a shekarar 2012 a birnin Lahore da ke Pakistan. Ali yaro mai shekaru 17 wanda ya taso cikin arziki kuma dukkan ƙannen mahaifin shi da mahaifiyarsa masu arziki ne yadda suke rayuwa a fantsama-fantsaman gidaje banda kawun shi guda ɗaya mai suna Asad wanda yake rayuwa a wani tsohon gida tare da matar shi. Duk cikin kawunan Ali ya fi son Asad saboda tsananin kyautatawa da matar Asad wato Sara take mishi wacce yake jin ta fiye da yadda yake jin mahaifiyar shi. Saboda tsananin kyautatawa da soyayya da Sara take nuna wa Ali wanda hakan yasa Ali tun yana yaro duk wata dama da ya samu yakan sace jiki ya gudu gidan kawun shi Asad. Ali ya fara lura da wasu abubuwa masu kulla kai ne bayan ya fara girma yadda a shekarar 2012 lokacin yana ɗan shekaru 17 yadda aka haɗa wani taro na zuri'ansa baki ɗaya kuma ya ga kowa ya zo da matar shi amma banda kawun shi Asad. A nan ne Ali ya ce da kawun nashi, kawu me yasa baka zo da anti Sara ba? A nan ne kawun nashi ya zare mishi ido alamun ya yi shiru sannan ya matso dab da kunnen Ali ya ce da shi, ka yi shiru saboda duk zuri'an nan babu wanda ya san da ita sai kai, ka zo gidana gobe za mu yi magana. Wannan magana ya yi tsananin ɗaurewa Ali kai kuma ya sa shi kwana yana tunani. Washe gari da sassafe Ali ya tafi gidan kawun shi Asad domin jin bayani. Bayan ya isa ne kawun nashi ya ce da shi babu wanda ya san labarin Sara a zuri'ar mu baki ɗaya sai kai saboda Sara ba mutum bace aljana ce kuma duk sati idan aka haɗa taron zuri'a takan zo ta same ni a gurin amma babu mai iya ganinta daga ni sai kai saboda duk cikin zuri'ar mu bayan ni babu wanda take so sama da kai kuma takan sa maka mantuwa shi yasa baka iya taɗin nan da kowa. A nan ne fa Ali ya ji wani zufa ya fara karyo mishi sannan jikin shi ya fara kyarma. Ya ce da kawun nashi to yanzu ina anti Sara? Ya ce tana nan yanzu haka tare da mu a nan amma tun da ka riga ka san mecece ita ba za ka sake iya ganin ta ba. Ali ya tafi gida cikin jimami da al'ajabin wannan lamari kuma bai sake komawa gidan kawun nashi Asad ba amma ya ce har yau yakan yi tunani ko anti Sara tana zuwa ta ziyarce shi ba tare da ya sani ba.